Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da kasancewa a cikin wannan channel namu mai suna duniyar mata. Yadda ake haɗa maganin ni'ima cikin sauƙi insha Allahu. Man hulba, man habba, man na'ana'a, man tafarnuwa, zaitun, a haɗa a rinƙa sha, amma an fi so idan kika sha kada ki ci komai, ki tsaya na tsawon minti 15 za ki ji abu yana ɗan motsi a jikinki, wani kuma za ki fidda farin ruwa. Bayan minti 15 sai ki ci gaba da ayyukanki na yau da kullum, amma ba a buƙatar mai al'ada ta yi amfani da shi. Haka ma idan kin san al'adanki ya kusa dawowa kada ki yi amfani da shi.